a zamanin annabi Dawud alaihi salam aka ce annabi Dawud yana zaune sai ya ji sallama, yana zaune da jama'ansa. A cikin jama'ansa akwai wani matashi kyakkyawa, sai annabi Dawud mala'ikan mutuwa ya zo masa. Da mala'ikan mutuwa ya zo sai annabi Dawud ya tambaye shi, ya ce masa an zo ɗaukar raina ne ko kuma wani abu ne? Sai ya ce Allah ne ya ce na zo na faɗa maka wannan matashin da kuke tare da shi saura kwana 6 ya rasu. Annabi Dawud ya ɓoye a zuciyansa. Annabi Dawud ya ga kwana 6 ya shige, wannan matashin gashi nan ya ci gaba da zuwa. Sai wata rana mala'ika ya sake dawowa, sai annabi Dawud ya tambaye shi, ya ce to ai na ga matashin da kace nan da kwana 6 bai mutu bai mutu. Sai ya ce ai zai shige sai ya ga wani dattijo yana cikin damuwa da bukata na yunwa, yana da wani abu a ajihunsa na dirhami, sai ya ɗauka ya bashi. Sai dattijon ya ce Allah ya maka albarka, Allah ya ƙara maka tsawon rai. Ya ce dalilin haka Allah ya kira ni ya ce ni na rantse da izzana da buwayana wannan samarin na ƙara masa shekara 60 sai ya rayu tsawon shekara 80 a duniya. Sai da ya rayu shekara 80 a duniya saboda bayar da wani abu. Saboda haka kunci da bala'i sadaka yana yayewa. Sadakan nan ko da ruwa ne ka bayar ma wanda yake jin kishirwa fiye wata, kuma kar ka raina abin da za ka bayar. Duk wanda yake bayarwa Allah Ubangiji ba zai hana shi ba. Duk gari idan ya waye mala'iku sukan fito guda biyu, ɗaya yana ce Allahumma a'ati mumfikan khalafan, ɗaya yana ce Allahumma ati mumsikan talafan. Wanda ya bayar Allah ka bashi, wani kuma yana ce Allah wanda ya hana ka talafar masa. Daidai da naira 1000 in kana da shi ka ɗauki naira 100 ka bayar, wallahi sai Allah ya dawo maka da 100 nan ta yadda baka tsammani. Amma kar muna mugunta ma junanmu, kar shaidan yana sa mana muna rowa, ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha. Kana ganin idan ka bayar to ai dan anjima kai ma zo ka bukata, ka bayar. Man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifuhu lahu ad'afan kaseera wallahu yaqbilu wa yafsutu. A bayar idan an bayar ma Allah, Allah Ubangiji baya hanawa. Haddasana Ali ibn Hujr anba'ana Ali ibn Mashar an Muslim al-A'war an Anas bin Malik qala kana Rasulullah ya'udu al-marida wa yashhadu al-janaiza wa yarkabu al-himara wa yujibu da'wat al-'abdi wa kana yawma bani Quraiza ala himarin makhtumin bihablin min lifin alaihi ikafun min lifin. Daga Ali ibn Hujr